Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahuran sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin mallakar yana amfani ne a ɓangaren Ubangida. Duk mutumin da yake da Ubangida yana so zai mallake Ubangidansa saboda waɗansu dalilai nasa, ko kuma mace ne take da Ubangida ita ma tana so za ta mallake Ubangidanta. To insha Allahu ga sirrin mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan kana da Ubangida, Ubangidan nan naka a ɓangaren siyasa ne, ko kuma a ɓangaren kasuwanci ne, ko kuma oganka ne a ofis, ko kuma wata hajiyarka ne. To insha Allahu wannan sirri na mallakar Ubangida ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke ma kina da wani Ubangida a siyasa, ko kina da wani Ubangida a wani ofis, ko kina da Ubangida a harkar kasuwanci. Insha Allahu wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Duk wanda yake da Ubangida yana so zai mallake Ubangidansa, saboda wannan za ka samu yana tare da Ubangidansa. Ubangidan nan ko na siyasa, ko a ofis, ko a kasuwanci. Amma sai ka samu Ubangidan nan nasa baya kyautata masa, baya wani kula da shi, ko da wasu kyaututtuka ne za a yi shi ba a masa. Ko kuma za ka ga sai dai a riƙa yi da waɗansu. To amma su da suka sha wahala a harkar siyasa aka samu mulki sai ga su ba a yi da su. Ko kuma za ka samu kana da Ubangida a harkar kasuwanci, kuna ta masa hidindumomi to amma gabaki ɗaya babu wani kyautatawa na a zo a gani. Ko kuma kana da wani Ubangida a wani ofis, to amma gabaki ɗaya babu wani kyautatawa daga wajen Ubangidan naka. To insha Allah in an yi amfani da wannan sirri, to za a samu mallaka daga wajen Ubangida insha Allahu ta'ala. To yan uwa, ku danna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda yan uwa su sami ganin wannan sirri su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Me neman ƙarin bayani, ko idan mutum yana so a masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. Cewa kamar yadda muka shaida muku, shi ne wannan sirrin mallakar Ubangida ne. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan kana da Ubangida kana so za ka mallake Ubangidanka, saboda ya riƙa kyautata maka, ya riƙa maka dukkan abin da kake so. Ta yanda Ubangidan naka zai ja ka a jiki dukkan wasu al'amuran ayyukan da kai. Ko kuma kana da wace mace ne 'yar uwar gidanka a siyasa ne, ko a kasuwanci, ko a ofis, kana so ka mallake ta yanda komai in ya taso za a riƙa yi da kai. Ko kuma mace ne kina da Ubangida, kina so za ki mallake Ubangidan naki. Ko kina da wata hajiyarki a ofis, ko kina da wani Ubangidanki a harkar kasuwanci. To insha Allahu in dai Ubangida ne da kai, in dai Ubangida ne da ke, in an yi wannan sirri to za a mallake Ubangidan. Duk wani abu da ya taso za a riƙa yi da kai. Amma mace ne za a riƙa yi da ke insha Allahu. To duk wanda yake so zai amfani da wannan sirrin mallakar, ko mace ko namiji, to da farko za a samu farar takarda, za a samu tawada, za a samu itace na lalle. Idan aka samu itacen lalle nan, to kamar yadda ka ga an rubuta nan haka za ka rubuta. Kamar yadda ke ga an rubuta nan to haka za ki rubuta. To idan Ubangidanka kake so za ka mallake, za ka saka sunanka a sama, za ka sa sunan Ubangidan naka a ƙasa. Idan ma wace uwar gidanka ne za ka sa sunanka a sama, sunan uwar gidan naka a ƙasa.
in ma mace ne za ta yi amfani da sirrin to za ki saka sunanki a sama, sunan ubangidan naki a ƙasa. To bayan kin saka, to wannan takardar za ki naɗe ta, kuma namiji ne za a naɗe ta sai ta zama laya. Idan aka naɗe ta ta zama layan nan, to sai mutum ya ajiye ta, zai bari idan ƙarfe 1 na dare yayi, to sai mutum ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya alwala, ya zai sallar nafila raka'a 4. Bayan mutum ya yi sallama to sai mutum ya yi istighfari 100, haidala 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya kammala wannan layar sai ka ɗauko ta ko kuma ki ɗauko ta sai a ɗaura ta a saman carbi. Idan an ɗaura a saman carbin nan, to idan namiji ne za ka yi akan ubangidanka to sai ka ƙudurta ne Allah zai yi wuridin wa'allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Da niyyar Allah ka mallaka min ubangida nawa ne, Allah ka haɗa jinina da nasa, Allah ka sa duk wani abu da ya taso har kai da ni. Haka mace za ta faɗa, haka namiji zai faɗa. To ana yin wuridin wa'allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Ana yin sa ne 2000 tsawon kwana 8, 2000 tsawon kwana 8. A rana ta 9 za a samu shekararrun zakaru guda 4 sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa sai a rabar da wannan naman sadaka. To wallahi duk namiji da ya amfani da wannan sirrin mallakar akan ubangidanka ko akan wata hajiyarka ko wani oganka a ofis ko a kasuwanci, wallahi za ka sha mamaki. Haka mace ma insha Allah. Don Allah ya taimake mu. Bisalam.